Kei ce farko alabari na Nima kai ne farko alabari na Sawar duniya inda nayi shirin farawa zan iya wasu san kace soke sa hajijiyan wanda bai dace ba zai ta magiya an ta wasai kina gefe zan yi lafiya soyayya ce kar kuwa take ce mai bani kariya soyayya ce a taba kira nan zan zan majin wuya soyayya ce oh oh ah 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 Adole in gode ma gona